قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته والإمام راء ومسؤول عن رعيته والرجل راء في أهله ومسؤول عن رعيته ألا وكلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته. dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ƴan uwa, hakika shari'ar musulunci da ginshikin sanin mutuntaka da ɗan adantaka an gina su ne akan sauƙaƙawa da tausasawa da rangwantawa, musamman a sha'anin shugabanci, musamman a sha'anin mulki, musamman a sha'anin jagorancin al'umma, sawa'an wannan al'umma musulma ce ko wacce ba musulma bace ba, sawa'an wannan mai mulki musulmi ne ko wanda ba musulmi bane ba, matukar mutum ya san mutuntaka to ya san dan adam yana bukatar a tausasa masa, musamman a lokacin da ake jagorantarsa. Ballantana kuma uwa uba mutumin da yake musulmi, wanda ga baki ɗayan addinin musulunci an gina shi ne bisa ga haka: sauƙaƙa wa bayi, tausasa musu, jin kansu, yin tafiya saisa gwargwadon yadda za su iya biye maka, kar ka yi misali da halinka kuma kada ka yi koyi da wanda yake mai ƙarfi a cikinsu, domin ko shakka babu a cikin mutane akwai masu ƙwazo, akwai matsakaita, akwai kuma masu rauni. Amma ka'idar ita ce lokacin duk da zaka jagoranci al'umma to kakan yi koyi ne da mai raunin cikinsu, domin ka sani in kai jarumi ne to wani kuma bayi da jarumtaka irin taka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kudaitar da haka cikin faɗin sa yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Manufar Allah game da ku bayinsa shine sauƙaƙawa, bayi da manufa ta ya kuntata muku ko ya musguna muku. Yuridullahu an yukhaffifa ankum, manufar Allah shine ya sama muku sauki cikin komai. Wa khuliqal insanu da'ifan, domin ubangiji ya san ya halicci dan adam da rauni. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tsawatarwa, yake fada ga limamin da ya tsawaita sallah ga mutane, domin ya san wannan bai yi abin da ya dace ba, tare da cewa sallah ginshikin ibada ce, tare da cewa sallah ganawa da mahalicci ce, tare da cewa sallah ɗaya daga cikin abubuwan da suke kai bawa ga samun aljanna ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sauƙaƙa wa bayi game da sallah. In ko za a ce ka bi a sannu wajen jagorancin mutane a sallah, to ina kuma ga sauran bangarori na rayuwa waɗanda ba su kai ta muhimmanci ba da kima da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana Mu'azu dan Jabal, limami ne shi a unguwarsu, ya zo sallar isha sai ya jawo mutane suratul baqara a raka'a farko, ya kare suratul baqara kab bai yi ruku'u ba, ya sake buɗe suratu ali imran, ya ci tazara mai yawa a ciki, sai wani daga cikin mamu ya janye jikinsa ya fita daga cikin sahu, ya yi sallarsa a gefe ya tafiyarsa gida. Da gari ya waye mutane suka rinka yaɗa wane munafiki ne, ana sallah ya kasa jurewa ya gudu. Da ya ji an masa wannan babban lamba sai ya kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ni mutum ne mai rauni kuma mai aikin ƙarfi, babban jari na shine in samu cikakken hutu da daddare, dan da safe in tashi in tafi yin wannan sana'a ta wata aikin ƙarfi, dan duk mai aikin ƙarfi in ba zai samu cikakken hutu ba to wannan ƙarfi nasa ba zai yi tasiri ba a wajen sana'a. Ya ce to da haka muka zo sallar isha, limamin mu malam Mu'azu ya ja mana sallah ya tsawaita, a raka'a farko sai da ya shanye suratul baqara kab bai yi ruku'u ba, raka'a ta biyu raka'a ya ci gaba da buɗe suratul ali imran nan ma bai yi ruku'u ba. Sai naga cewa ni ba zan iya jurewa ba, da haka na ja nayi sallama, nayi sallata ni kadai na tafi gida. To amma ga abin da mutane suke cewa game da ni munafiki ne, na ki in jure sallah da sauransu. Manzo Allah ya ce a kirawo Mu'azu, aka kirawo Mu'azu, annabi ya rinƙa masa faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yace afattanun anta ya Mu'az, kai fitinanne ne Mu'azu, so kake ka kore min al'umma, so kake ka kore min jama'a.
baka san tsaurarawa da tsanantawa yana sa masoyi ya zama maki ba, tsaurarawa da tsanantawa yana sa mai goyon baya ya bijire ba. Duka yau duka gobe, in ji Bahaushe mai sa bakin ba'auzuni ta waye. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu, ahir kar ka sake min haka, ka sani a cikin mamunka akwai mai yawan shekaru, a cikin mamunka akwai mai bukata, wani abu yana nan yana jiransa, amma san Allah da san ibadar Allah ya dakatar da wannan abu, ya zo yi sallah ya samu ladan jam'i ya tafi ya ci gaba da shugulgulansa. Sannan a cikin mamunka akwai raunana waɗanda su ba za su juri tsayuwa irin wacce za ka jura ba. Sannan a cikin mamunka akwai marasa lafiya. Da haka daga yau duk wanda zai wa mutane limanci da ya sauƙaƙa musu. Wannan ka'ida ce ga mamiya da aka faro buga misali da ita a babin limancin sallah don ta shiga kowane babi na jagorancin al'umma na rayuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana raunin dan adam da irin uzurrukan da ya sanya masa su a rayuwa. Da haka ya sanya wajibi ne ga dukkan wanda zai jagoranci mutane ya zama iya kokarinsa iyayensa ya ga yana sauƙaƙa musu. Wannan yana daga cikin sifofin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fice da su, sifar tausayi ga na ƙasa, sifar tausayi ga waɗanda yake jagoranta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ubangiji ya ce hakika manzo na musamman ya zo muku cikin mafiya tsadar rayukanku, mai matukar kwaɗayin alheri a tattare da ku, wanda dukkan abin da zai ja muku tashin hankali da fargaba da razani a cikin rayuwa yana bakanta masa rai, yana hana shi sukuni, yana hana shi bacci. Idan za ka ɗauki misalai na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci al'umma, za ka sha abin mamaki. Haka in za ka shigo cikin rayuwar sahabbai da tabi'ai, za ka ga abin ayaba, za ka ga abin mamaki. A lokacin sayyidina Umar an yi wata yunwa da ta addabi mutane. Sayyidina Umar da kansa yake ɗaukar buhun hatsi yake bi gidajen talakawa yana raba musu, da kansa yake ɗaukar gare wani mai yake bi gidajen talakawa yana raba musu. Ana cikin wannan aiki cikin sayyidina Umar yake ƙugin yunwa. Sayyidina Umar yakan ce da ciki kayi kuka ko kar kai kuka, ba za ka ci ba sai talakawa sun ci. Wannan shine shugabanci, wannan shine jagoranci, wannan shine kauna da tausayin al'umma, kuma wannan shine abin da Allah yake so kowane shugaba yayi gwargwadon ikonsa, gwargwadon halin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa wa mutane, kada ku kuntata musu, kada ku tsawwala musu. Wasakkinu wa la tunaffiru, ku sanya wa mutane natsuwa, kada ku zama masu ɗabi'ar kora da hali. Mutane suna son ku, suna yin ku, suna ƙaunar ku, amma dole sai kun sa sun ƙi ku, dole sai sun washe ku, saboda rashin iya shugabancin ku ko rashin iya mu'amalar ku, ko kuma tirsasa su da kuke yi ta hanyar ɗora musu abubuwan da ba za su iya jura ba. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. A wani hadisin daga Abdullahi dan Mughaffal, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah rafiqun, Allah mai tausasawa ne, yuhibbur rifqa, kuma yana son tausayi, yana son tausasawa a cikin kowane al'amari. Wa yuti alaihi ma la yuti ala al-unf, Ubangiji subhanahu wataala yana ba da nasara da lada da cimma buri da biyan bukata na dukkan shugaba in yace zai jagoranci mutane da sauki, abin da baya bashi idan yace zai ja su da ƙarfi. Idan wata doka ce mai tsauri, in dai akwai hanyar da za a aiwatar da dokar ta sauki, to in aka bi wannan hanyar Allah zai ba da cin nasara da cimma biyan bukatu. Abin da Allah ba zai bayar ba in ta hanyar tsaurarawa da musgunawa da kuntatawa aka yi. Ma'ana shi Allah subhanahu wata'ala cikin komai yana son sauki, kuma yana ba da taimako da agaji na akai da gaci in an ba abu ta hanyar sauki, irin agaji da taimakon da baya bayarwa idan aka ce za a bi ta hanyar tsaurarawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matarsa Aisha uwar mu'mini Allah ya kara mata yadda take faɗa, tace ma kuyyira rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina shay'ain illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isma. Manzo Allah ba a taba bashi zabi tsakanin abubuwa guda biyu ba, a ce ga hanyar da za a bi a cimma abu kaza, ga hanyar da za a bi a cimma wannan abun, amma wannan hanyar tana da tsauri, wannan tana da sauki, face sai manzo Allah ya dauki mai saukin, saboda da sauki ake cimma gaci, da sauki ake kaiwa ga biyan bukata,
da sauƙaƙawa ake samun taimakon Allah mai girma da buwaya, amma ba da tsaurarawa al'umma ba da musguna musu ba da kuntata musu ba a cikin sha'anin mulki. wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad daga nana Aisha uwar mu'minin Allah ya kara mata yadda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a yace Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, ya Allah duk wanda ya jagoranci al'umma ta cikin komai, sawa'an jagoranci na rayuwa, jagoranci na addini, jagoranci na gidanka, jagoranci na ma'aikata, jagoranci na local government, jagoranci na jiha, jagoranci uwa uba na ƙasa, kowane irin jagoranci ne in dai ka jagoranci al'ummar musulmi, in dai ka jagoranci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tausasa musu, ka sauƙaƙa musu suka ji daɗin ka, manzo Allah ya ce Allah shi ma ka tausasa masa, ka sauƙaƙa masa, ka sauƙaƙa masa a rayuwa, ka sauƙaƙa masa wajen mutuwa, ka sauƙaƙa masa kwanciyar kabari, ka sauƙaƙa masa tsayuwar gobe kiyama. amma wa man waliya min amrihim shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'umma ta inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa shakka alaihim, sai ya kuntata musu, suka yi wash, suka ce wayyo Allah. manzo Allah yace ya ubangiji fa shuquq bihi, shi ma ka tsananta masa rayuwa, ka tsananta masa mutuwa, ka tsananta masa kwanciyar kabari, ka tsananta masa tsayuwar alkiyama. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan bakan damiyar addu'a. wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Imam an-Nawawi Allah ya ji kansa da rahama yace haza min ablagi zawajir, wannan hadisi yana daga cikin kalmomi da manzo Allah ya fusata ya faɗe su masu zafi, ba dan komai ba sai dan kishin al'ummarsa, sai dan kada a taba masa ita, sai dan kada a kuntata mata. yace anil mashaqqati ala nasi, dan kada a tsananta wa mutane. wa a'zamil haz, kuma wannan hadisi yana daga cikin kalmomi manya-manya da manzo Allah ya amfani da su wajen zaburarwa ala rifq bihim, dan a tausasa wa mutane. yace wa qad tazaharatil ahadithu bi hadha al ma'ana, kuma hadisi ba ɗaya ba biyu ba, da yawa manzo Allah ya faɗa dangane da irin wannan ma'anar, dan ya nuna wa shugabanni tausayi, dan ya nuna wa jagorori tausayi. kai manzo Allah ba a cikin sha'anin dan adam ba, hatta a cikin sha'anin dabbobi ya kausasa harshe, kada a cuci dabba, kada a zalunce ta. shi yasa manzo Allah ya hana a yanka kunnen dabba, ya hana a yi mata lamba da wuta, ya hana a yi mata kaza, dukkan abubuwa na cutarwa manzo Allah ya hana. shi yasa lokacin da manzo Allah yake raye, dabbobi har wajen annabi suke zuwa su kawo ƙara. raƙumi zai fito a guje ya gudo daga gidansu ya zo gaban manzo Allah ya durkusa, a ga yana hawaye. manzo Allah ya ce ina masu raƙumin nan, in suka ce gashi ya ce ku ji tsoron Allah, wannan dabbobin da kuke gani Allah subhanahu wataala ya mallaka muku su ne ba don ku cuce su ba, don ku tausasa musu. Allah ya ba su ƙarfin da in faɗa za ku yi tsakanin ku da su ba ku isa ba, amma don jin kanku ya ɗauke musu hankali, ya ɗauke musu dabara, yasa kuke sarrafa su. da haka ku ji tsoron Allah, kada ku cuce su, kada ku zalunce su, domin a ranar lahira akwai hisabi tsakanin dabba da dabba, akwai tsakanin dabba da mai dabba, akwai tsakanin mutum da mutum, kai har tsakanin iyaye da 'ya'ya akwai hisabi a gaban Allah subhanahu wataala. a wani lafazin na Ibn Abi Awana cikin sahihinsa yace manzo Allah ya ce wa man waliya minhum shay'an fa shaqqa alaihim fa alaihi bahlatullahi, duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta kowane bangaren jibinta ya tsananta musu, bahlatullahi ta tabbata a gare shi, fito na fitan Allah ya tabbata a gare shi. qalu sahabbai suka ce wa ma bahlatullahi, me ake nufi da fito na fito da Allah? qala sai manzo Allah ya ce la'anatullahi, tsinuwar Allah. ma'ana dukkan shugaban da yake tsangwala wa al'ummarsa, duk jagoran da yake musguna wa mabiyansa, da gangan ya sani, da ikon ya sauƙaƙa musu, yake ya ɗauki ya tsaurara musu, to tsinuwar Allah za ta tabbata a kansa, matuƙar bai tuba ba, bai canja ba, bai janye ba daga abin da yake musu. kuma ka sani cewa idan yau ka tsawwala wa bayan Allah saboda kana da iko a kansu, ubangijin da ya mallaka maka su shi kuma yana da iko a kanka. duk irin abin da kake yi wa mutane, Allah na da ikon yi maka sama da shi ninkin ba ninkinsa, kuma in Allah ya ce zai maka nasa, kai ba za ka ji daɗi ba. da haka ya uwa mu ji tsoron Allah cikin dukkanin jagoranci da Allah subhanahu wata'ala ya bamu. jagorancin iyali ne, jagorancin ma'aikata ne, jagorancin local government ne, jagorancin jihohinmu ne, jagorancin ƙasa ne. masu mulki su ji tsoron Allah, su sani akwai ranar da wallahi Allah zai tsayar da su, sai ya tambaye su akan duk wanda ya ci da wanda ya kwana bai ci ba, duk wanda ya rashin lafiya ya nemi magani ya rasa, wallahi sai Allah ya tambaye su. Imam Sanani Allah ya ji kansa da rahama yana faɗa a cikin littafin Subul Salam, yace wal hadithu dalilun ala annahu yajibu ala alwali taysirul umur.
wannan hadisi yana wajabtawa dukkanin wani shugaba ya bi duk hanyar da yake iya bi don ya sauƙaƙa wa al'ummarsa wa rifqa bihim kuma ya tausasa musu wa mu'amalatuhum bil afwi was safi kuma ya mu'amalanci mutanensa ta hanyar yafiya da kau da kai. Kada shugaba wani ya bashi haushi ya ce zai rama akan al'umma baki daya, kada shugaba wata al'umma ta yi masa ba daidai ba ya ji cewa sai ya rama ya yi kan mai uwa da wabi. A'a, a lokacin da ka zama babba to ka zama babba, shi babba baya bin baya, shi babba ya ci gaba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shugabanni su zama shugabanni kuma su zama masu yalwar kirji dan dole su ji su ji su gani su ki gani. Baya nuna cewa dan kana shugaba sai kowa ya maka abin da kake so, a'a, dole kana ji kana gani, kana shugabanci wani zai maka abin da ba daidai ba, amma karka ce sai ka rama. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa cikin bayi akwai masu hankali, akwai marasa hankali, akwai su fahimta, akwai marasa fahimta, amma duk ya tara maka su, da ka kai ma sai ka mu'amalance su da irin halayensu. Larabawa suka ce laysal gabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Wawa baya zama shugaba, amma dole shugaba sai ya ari sifar wawaye ya sifantu da ita. Dole ne wani ya maka dariya amma kai ka san ba dariya yake maka ba, dariya ce kawai irin ta zaki, yaƙe ne wanda ya fi kuka ciwo, wanda bahaushe yake cewa, larabawa suke cewa idza ra'aita nuyuban laysa barizatan fala tazunnanna anna laysa yabtasimu. In kaga zaki ya buɗe baki fiƙoƙinsa sun fito karka ɗauka dariya yake yi, a'a ba haka bane ba. Dole ne shugaba ya zauna da wanda yake son sa da wanda baya son sa, kuma dole ne ya yi wa dukkaninsu adalci domin kowa sai Allah ya tambaye shi game da su. Wa isarur rukhsa, kuma dole ne shugaba ya rinka zaɓin rahusa, sauƙaƙawa alal azimati fi haqqihim, game da tsaurarawa game da sha'anin waɗanda yake jagoranta, li alla yudkhila alaihimul mashaqqa, dan kada ya shigar musu da tsauri, wa yaf'alu bihim ma yajibu an yaf'ala bihi Allah, yayi abin da shi ma zai ja Allah ya fushi da shi. Yayin ruwa kowa shaida ne, talakawa a Najeriya suna cikin halin kunci, suna cikin halin kakanikayi. A waɗannan kwanaki da muke rayuwa muna cikin wani hali mawuyaci na gaba kura baya siyaki. Harkokin tsaro suna da taɓarɓarewa, sannan kuma harkar abin da mutum zai kai baki yana neman ya fi ƙarfinsa. Da me za mu ji a irin wannan rayuwa? Shugabanninmu ku ji tsoron Allah, ku sani ƙauna ce da so da biyayya ta kawo ku mulki, ƙauna ce da so da biyayya da fatan alkhairi yasa talaka ya tsayuwar daka wajen ya ga kun samu nasara a mulki. Amma a yau ba wanda yake ɗanɗana kuɗarsa a irin wannan mulki da ake ciki irin talaka. Kun karɓi mulki a lokacin da kwanan shinkafa yake 400, a yau kwanan shinkafa yana 1,600. Kun karɓi mulki a lokacin da buhun shinkafa yake 7,500 ko 8,000, a yau buhun shinkafa yana 27,000. Kun karɓi mulki a lokacin da man fetur yana naira 80 da yan kai, a yau man fetur yana 150 da wani abu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu je? Karayar arziki kullum karuwa take yi, koma baya ta fuskar tsaro kullum karuwa yake yi, wash Allah na talaka kullum karuwa yake. Wannan shi zai sabbaba ayyukan ta'addanci su ta hauhawa, domin duk mutumin da yake cikin yunwa zaman lafiya ba nasa bane ba zai yi ba. Ko ya so ya zauna lafiyar, in cikinsa ya ƙugi dole in ya ga kayan wani ya taɓa, dole in ya ga mai ƙaramin ƙarfi ya murɗe ya kwata, saboda ba komai ba Allah ya ƙaddara wa ɗan adam sai ya ci, kuma wata bai ci ba mutuwa zai yi. Ɗan adam ba zai lamunci ya ga ya mutu wani ya rayu ba. Kuma a lokacin da irin waɗannan abubuwa na tsananin rayuwa suke yawaita a cikin al'umma, to hakika mawadata su ma rayuwarsu tana cikin haɗari, domin talaka in ya sha matsa to ko shakka babu kai mai wadata ba za ka zauna lafiya ba, kuma masu mulki ba za ku zauna lafiya ba. Haka muna tsoron al'amura kada su ci gaba da rikicewa da ya mutsewa a wannan ƙasa tamu, wanda wallahi hakan ba zai yi ba sai in rayuwa ta yi sauki. Mafi matakin farko na kawo tsaro a ƙasa shine abinci ya sauki. Ubangiji da zai sauƙaƙa tsaro ya kawo aminci da kwanciyar hankali a Makka, farkon abin da ya fara yi shine cika wa mutanen Makka cikinsu da abinci. Li'ila fi Quraysh إلافهم ريلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ba yadda za a yi ba a ci an ƙoshi ba kuma a ce za a zauna lafiya, ba yadda za a yi ba a ci an ƙoshi ba kuma a ce za a yi samu aminci. Wannan ba zai taɓa yiwa ba a rayuwa. Haka muna gama shugabanninmu da Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna ranar da kowannen ku zai tsaya gaban Allah sai ya amsa tambayoyi akan haƙƙin da Allah ya ɗora masa na jagorancin al'umma game da sha'anin al'umma, tun daga kan 'yan majalisa, tun daga kan sanatoci,
tun daga kan uwa uba mai girma shugaban ƙasa, majalisar zartarwa. Tashin fetur a wannan lokaci bai dace ba, kwata-kwata babu hikima a ce a ƙara farashin man fetur a wannan yanayi da 'yan Najeriya suke ciki, saboda fetur yau Allah madaukakin sarki ya sa shi ya zama komai na rayuwa. Yau idan fetur ya tashi babu abin da ba zai tashi ba, domin babu abin da ba a yi sai ake yin sa babu fetur a cikinsa, babu abin da ake yi babu fetur a cikinsa. Da haka ka ce ka ƙara man fetur kai ba ruwanka, ba kai ka ƙara shinkafa ba, wannan ba gaskiya bane ba. Ƙara man fetur shi ya ƙara shinkafa. Ka ce ka ƙara man fetur ba ruwanka kai ba kai ka ƙara kaza ba, ƙara man fetur shi ya ƙara kaza, domin waɗanda za su yi wannan kaza ɗin ba zai yi su yi shi ba sai da man fetur. To haka nan magana wutar lantarki a irin wannan lokaci, a ce wai an ƙara wutar lantarki, an ƙara mata kuɗi a irin wannan lokaci a Najeriya, a gaskiya ya kamata a duba. A gaskiya wannan abun an yi shi bai kamata ba, ko dai da ra'ayin wasu tsiraru, amma ba a kalli ra'ayi da fahimta da yanayin rayuwa na majoratin 'yan Najeriya ba, waɗanda su za su sha wahala, su za su azabtu. Ko shi ka babu gwamnatin tarayya tana fito da wasu tsarurruka da sunan rangwanta raɗaɗin talauci, empower, wasu famafamai da kila za a raba don mutane su rinka samun tallafi. Wallahi sun ba tallahi, in gwamnati za ta rike empower ɗinta, ta rike dukkan wani tallafi da za ta bayar, abinci wa talaka sauki, kowa ya tsaya, sun an zauna lafiya. Saboda duk fam ɗin da za ka buga, adadin waɗanda za su samu fam ɗin nan bai fi mutum ɗaya bisa 10 'yan Najeriya ba. A lokacin da duk 'yan Najeriya suna bukatar sai sun sai shinkafa, duk 'yan Najeriya suna bukatar wutar lantarki, to 1 bisa 10 ka ce ka ba su tallafi, sauran kaso 9 kuma ya zaka da su. Kuma galibi mu a Najeriya mun riga mun saba wani abu, in ma tallafin aka ce a bayar, galibi inda tallafin ya kamata ya je ba zai je ba. Talakawan da suke ƙauye ƙoras ba su da wakilan da za a bawa fam su kai musu. Galibi 'yan siyasa za a bawa, sanatoci za su raba ijunansu da 'ya'yansu da dangin matansu, gwamnoni za su raba wa 'yan jagaliyarsu da sauransu. Talakan da yake shan wahalar ba zai samu ba. Daka ya kamata a yi abin da kowa zai samu, ba abin da sai shafaffu da mai ba, sai ɗaiɗaiku a cikin mutane ba. Daka muna faɗar wannan saboda sauki amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana mu gaya muku. Ba muna faɗar wannan don mun kai ku sani ba, ba muna faɗar wannan ma don mun isa mu gaya muku ba, amma don muna tausaya muku, muna tausaya wa kanmu, muna tausaya wa al'ummar mu a cikin irin wannan mawuyacin hali da muke rayuwa a cikinsa. A irin wannan hali ne da ya kamata a ce kuɗin aljihunka ma ka fito ka ba wa mutane su ci, ba wai ka samu hanyar da zaka matse su kai kuntata musu ba. Da haka mai girma shugaban kasa, ka tuna da alkawarin da talakawa suka yi maka, ka tuna da irin kuɗin da suka rinka yin karo suka baka don su taimake ka, don sun san baka da kuɗi, amma suna kyautata maka zaton cewa in ka mulke su al'amura za su yi sauki. Ba muna gaya maka wannan don cin fuska a gare ka baya mai girma shugaban kasa, ko don goranta maka. Allah ya sani muna kyautata maka zato. Akan wannan mumbari muka yi taimaka addu'a, akan wannan mumbari muka yi taimaka fatan alkhairi. Da haka bisa ga amana akan wannan mumbari dole mu gaya maka cewa akwai matsala a ƙasa. Talaka yana cikin bala'i, talaka yana cikin wahala. A san duk wacce ake iya yi talaka ya ji sauki a rayuwarsa. Gwamnonin jihohi ku ji tsoron Allah, ko rike kuɗaɗen lokal gamma, kun makure lokal gamman, babu inda talaka zai ji numfashi ya ji sauƙin rayuwa sai in kuɗi yana zuwa lokal gamman, kuɗi yana zuwa ƙasa. Amma gwamnatin tarayya ta kita yi doka da barazana da ta da jijiyar wuyan da za ta sa gwamnoni su saki kuɗin lokal gamman don kuɗi ya kai ga talaka an matse shi, an takura shi, an kuntata masa, ya rasa bakin da zai yi numfashi da shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ubangiji ka sanya tausayi a zukatan shugabanninmu, ya ubangiji kai riko da hannunsu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Ya ubangiji dukkan wanda yake da kishin ya tausasa mana cikin shugabanni, ya ubangiji ka tausaya masa. Ya ubangiji dukkan wanda yake da manufar kuntata mana cikin shugabanni, in yana da rabon shirya ya Allah ka shiryar da shi, idan bai da shirya rabon shirya ya ubangiji in kuɗin mu ya sata Allah ka hana masa damar ci, in kuɗin mu ya sata dan ya samu kwanciyar hankali ya Allah ka tashi hankalinsa, ya Allah ka hada shi da cutar da jinyar ta sai ya gwammace ya rasa komai a duniya, kuma ka hana shi magani. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.